annabi Muhammadu. Na ji wasu suna cewa wai an ce a cikin wai an ce wajen Allah ba. Ka ji wani shashasha. Ba ka je da ni ba a raba. Ka bi baitin zai baka amsa. Su ne ahalin Allah. Ma'ana su ne ma'abota lamarin Allah. Kuma su ne dangin annabi Muhammadu. Ashe Allah bai da dangi. Da dai zai yi dangi. To dangin annabi Muhammadu shi ne danginsa. To Allah bai da dangi. A gane bai da dangi, a gane alin layi dangin annan Muhammadu, su kuma dangin annan Muhammadu su ne ƙarshe. Ai abinci ka gane baitin ko? Lamarin Allah na hannunsu. Alin layi ke da su ba da ba. Akwai alin Qur'ani ko? Haka ne? To su kuma alin